Hai, oga waya za mu yi wajen ɗauka Alhaji Jamilu ne. Allah in muka je ka gane ka sake kai mana harbi saboda ba mu da kayan aiki isassu ka gane so muke mu rike shi a hannu saboda akwai kuɗi gurin nan to kuma mun kayan aikin mu yanzu sun mana karanci oga za mu samu mana harbi ka gane ka suke kai mana harbi dan Milani. Ai oga ba mutum shi ai aradu Allah hai mun dauke shi kai ko kan ba mutum shi ai mu ba mu so shi kai ba ma zuwa nan mun baro can inda muka tazo din nan gura ku tashi mu ai oga tashi mu je garin nan fa ba su da sauki ba yan bangan nan fa za su shigo Jesus! Jesus! Bari kira su ko da su tafi da ku. Wallahi ba ya ka fasa mun kai da bindiga. Ba su da bindiga mutanen nan kai hakuri. Ku za ku zabi yadda zan yi da ku. Ku za ku zabi annabi kira su nan. Ba da su annabi annabi kai hakuri. Ai ogane dole ina kira su. Dole ina kira su su tafi da ku. Kai hakuri. Ba ku za ka da su ba. Kai hakuri. Kai hakuri. Wai Allah. Wai. Wai Allah.